SAQAR SO, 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 SAQAR kauna ta saƙin zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO. Sai dai Hajiya Ramlatu, wani abun farin ciki, na yi rubutun da matukar aka kai shi gaban alkali ba zai kubuta ba, dole sai kotu ta daure shi da laifin kidnapping. To shikenan, wannan zancen shine mafi daɗi da sosuwar rai. Gaskiya ne, ya kamata ki san wani abu. Idan mutum yana giyar soyayya, ba komai yake fahimta ba har sai ta sake shi. Wannan abin shi yasa na ki gaya miki, gashi kuma da kika gane a karan kanki, kin fahimta da kanki. Ni dai yanzu na yi zero mind ɗina akan Jabir, kuma zan sanar masa. Idan kin yi haka, ki kuskure ba, kuma hakan yayi. Ita soyayya makaranta ce, haka take aji. Idan muka ɗauki soyayyar kan hanya, za ka ga mace kun yi ido huɗu da ita, ta yi maka. Amma daidai lokacin da ka sha kwana, sai ka ga ta fita daga ranka. Shi wannan sanya sunan shi. Wannan soyayyar sha'awa kenan. Dole za a yi haka, amma dai still ina buƙatar lokaci. Shi lokaci gudu yake, ke kuma a hankali kike tafiya, ki ta jiran lokaci. Idan baki wasa ba kuma har ya wuce ya baki a tashar jira. Ina so ka bani bayanin alaƙa tsakaninka da Ramlat. Ban fahimci wacce Ramlat kake magana akai ba? At times mutane kuna tunani za ku iya beating brain ɗin mutum. Ba haka ba. Bari ka jin gaya ma wani abu wanda na sani. I know you'll be very, very surprised. I can tell you alaƙa tsakaninka da Ramlat, ko kuma in ce abin da yake going on tsakaninka da Ramlat in two different ways. Akwai shi wancan guy din wanda yake daure, ake kokarin ni in protecting nashi. Kai, you are in love with Ramlat. So it's like you want to kill two birds with one stone. Kuna so ku using dina as a smoke screen. Using nawa in the sense cewa zan yi kokari in dilmiyar da wancan ya halaka, ko kuma ce a daure shi. Kai kuma you go away with Ramlat. So at times I used to be surprised me isa mutane suke tunani a ciki. Barista kenan. Ka faɗa min farashinka ko nawa ne? Zan iya biyan ka. Ni dai guri na kawai Jabir. Ina so no matter how. Ina son dole a kai shi gidan kaso. Ni shine guri na. Amma ko nawa ne zan iya biyan ka? Ko nawa kake so? This is where you made a great mistake. Let me tell you one thing. At times mutane they are worshiping money. Wani lokacin mutane suna compromising da kuɗi. Yes, of course I love money. Amma ba ko da yaushe nake compromising da kuɗi ciki. Akwai lokacin da integrity now is the best, not money. I hope you understand. Yeah, that is me. Yeah, of course, yes, I love money. I love money. I truly love money. Of course, yes, I love money. Not always don't compromise on money. Integrity is the best.
SAQAR SO, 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 SAQAR kauna ta saƙin zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO, SAQAR SO. Na ji kuma na yadda da buƙatar ka. Na yadda zan saka maka da mutunci na. Amma akwai wani sharaɗi guda ɗaya. Da sai ka tabbatar min da cewa Jabir an aika shi gidan kaso, sannan zan aminta da buƙatar ka, zan aure ka. Dan tsako ake ƙure gudu, amma kurege ramuka gare shi, ko ta ina ya shiga zai bulle. Wata audu zan ba wa kaina awa 24 kamar yadda na baki. Tax ɗin da zan ɗora wa kaina kenan. Whatever the answer da na samu, zan gaya miki. Awa 24? Kamar yaushe kenan? Of course yes, na san kin yi makaranta. Duk mutumin da ya makaranta ya san awa 24. Ba na buƙatar in miki bayani akan awa 24. Think about it. Kada kai saurin jin haushi. Ba wai yarda ne da kai ban yi ba. Na fi son ne mu yi hannun kuturu da na makaho ne da kai. SAQAR SO, SAQAR SO. Aja ke ce Ramlatu Abbas? Eh, Wani ne ya kawo sako ya ce na baki. Amma ya ce ki same shi a banana kawo shi. banana kawo shi. To shi kenan, na gode. Barka da sake tozali da wasiƙa ta a karo na biyu. Ya gida, ya aka ji da yau da kullum. Allah ya ba mu tsawon rai amma mai amfani. Na san za ki danganta ni da mutum mai naci, sannan kuma zuciyarki ta dinga raya maki abubuwa marasa daɗi a kaina. Shin ni mutum ne ko kuwa wanne irin bil'adama ne ni? Ita soyayya ba a yin ta cikin duhu, a fili ake baje kolinta. Kowa ya santa, shi zai ankarar da fahimta tsakanin masoyin, shi zai ankarar da soyayya da fahimta tsakanin masoyan da ake so da shi wanda yake so. Sai dai kuma kash, takardar tawa ƙarama ce, 'yar gajeriya ce, ba za ta samu damar ɗauke jawaban da nake so in ɗora miki da su ba. Don Allah, idan ba za ki damu ba, ina banana kawash, ki zo ki same ni. Banana kawo shi. Yau, bayar Allah, ke ce Ramlatu Abbas? Eh, ni ce. To wani bawan Allah ne ba da sako ya ce a baki. Yanzu nan bai ma daɗe da barin wajen. Allah sarki Ramlatu, tsoro mai tarin yawa sun dabaibaye ki ajiya, kuma kin nemi shawara daga ɓangarori da dama. Mutane aƙalla sun kai 3, amma ɗaya daga ciki bata baki shawarar gaskiya ba. Da farko ta nemi ta san sunana da kuma wayata, ke kuma kika gagare ta faɗa mata. Allah sarki, akwai tarin amintuwa
ga saniya da ta yarda barbela take tsugunne a bayanta. Sunana babban suna ne, yana ɗaya daga cikin sunan annabawa, amma idan aka cire harafi guda 3 daga cikin kalmomin turanci. Idan kuma kina so ki san inda nake, ma'ana unguwarmu kenan, to yayi kama da hammar kare idan kika cire harafin ba ga ɗa bisa cikin wasilan Hausa. Bisalam, na gode. Wannan wani irin mutum ne? Me kuma na yi masa? Me yake nufi da rayuwata? Anya ba aljani ba ne ba? Subhanallah. Ina sauraron. Gobe ne za a koma kotu. Kuma muna sa ran za a ba da belinsa. Amma fa ba zan je kotu ba har sai an cika wannan kuɗin. Shi ne magana ta gaskiya. Hawa yaya, wallahi mutanen nan za su baka kuɗin nan kuma ba za su taɓa disappointing ba. This is the problem da muke facing. This is the problem da muke facing a cikin society. Kullum za a ce a duba alaka, ka daga kafa akan alaka. Za ka ci alaka ne saboda Allah. Magana muka zo muka yi ta tsari anan cewa za a je a kawo kuɗi bisa yarjejeniyar cewa za a ciko daga baya. Haba. In ina tuna irin wannan abin yana bata min rai a ciki. Duk wannan alaka ita take kashe. Yanzu zan ci alaka ne ko ka san procedure da na bi kafin abin ya zo haka. An gaya ma ni kadai nake abu. Ko an gaya ma ni kadai nake abu. To abu ne wanda daga sama haka ake gutsutsura wannan ya ci wancan ya ci. Ko sai na fito ina ta buɗa ma sirri da yadda al'amuran muke tafi da su ciki saboda Allah da Annabi. Ba san iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Amma yaya, mahaifiyar yaron ne ta san yadda muke. Don't tell me rubbish, wata mahaifiya. Wata mahaifiya kake mun magana a ciki. Yanzu na ga mai ma bayanin cewa zan ci alaka ne ko kuma an gaya ma ni kadai ne a cikin wannan abun. Look, idan baka da wani abu important abu, just leave my office. Leave my office. I say leave my office. You are very stupid. Kana biyo yara kuna shaye-shaye kuna gaya mana magana banza da tawofi a ciki. Wani alaka. Rubbish alaka. Na? Sanda zuwa. Lafiya. Ina wuni? Lafiya na. Na gajiya. Ya mutan gida. Alhamdulillah. Ga goranki. Yarinya ta haihu. Ta haifi ya mace. An sa sunanki. Na gode, barka da arziki. Na gode. Madalla. Ya jikin uwar? Kalo take. Kuma wata 3 idan aka shayar da ta za mu kawo ta mu ajiye ta a gabanki. Mun gama. Yarinya za ta koma gidan mijinta. Yarinya jinjiniya wata 3. Mu ma mun yi abin da kuke kuma sai ku dana. Na sani malam. A dai ƙara haƙuri. Malam yarinya ce kankanuwa. Ke biki yan wata 3 ma adalci muka yi miki bane ne? Amma wannan tagayyararren yaro malam ba dan ma mun kai zuciyar mu nesa ba, ina za mu kama da shi. Ina ga miki. Dan wahainiya ma aka haife baya ganin uwarsa. ƴaƴa nawa aka haifa wata uwar ma bata waiga ta gansu ba kuma Allah ya raya su. Bare mu da muka yi wata 3 muna jayensa. Hakurin kenan. Madalla. Ina ga al'amuran nasu gaskiya da sauki. Ba za ta dade ba. Na gani to how long visa za ta dauka ne? Wallahi ba zai dade ba. Don ko Alhaji mai anan ake masa za ga harkokin bizar sa. Wallahi nake ga maka. Sharp za ga lokaci yayi an tafi. Ai bai da wasa. A inda ka zo inda bawa to wallahi an gama. Dan kankanin lokaci
cikin aminci da waye da za ka samu. A? Mutulet. Hello? Ya kike a gida? Jiya na kira ki biki dauka ba. Eh. Okay, to shikenan yanzu ina Alhamsat Plaza. Okay, to shikenan ba matsala. To sai mun yi waya. Sai mun haɗu, nagode. Rayuwa mai sauƙi haka duniya take sauyawa. Ai haka rayuwa take. Ka san ita soyayya tana da gurgunta. Kuma haka ake binta sannu a hankali. Ka gane? Kuma kaga tunda na fara nazartar soyayyar Ramlatu, sai na shiga wani nazari na daban. A lokacin na buɗe kundi mai girma, sai kuma na gano cewa al'amuranta gaskiya babba ne. Kuma Ramlatu tana da test kuma tana da zaɓi. Ta fi sha'awar namiji mai ƙananan kaya. Ka gani? Kuma na fahimci wani abu, dukkan wani saurayi da ta yi. Na fuskanci cewa musamman ma Jabir ya fi mu'amala da ƙananan kaya. Wannan ne yasa na sauya suturata da haka. Cikar shekarun mutum yana daɗa ƙaruwa musamman idan kana sa manyan kaya. Idan kuma har ka sa ƙananan kaya sai kaga ka dawo yaro fitik. Kuma wannan dalilin ne yasa bana jin haushin Ramlatu. Dan ta fifita zaɓinta akan wata al'ada. Bai kuma kamata a ji haushinta ba. Ko baka san abin dariya ba. Lokacin da nake gaya mata cewa da na zo zuwan farko kafin na kira ka, da yance mata da ta ganni. Sadiq, dama kai ne? Sai in ce mata me laifi na? Sai ta yi turus. To ta ga fuskata da gaga ne? Kamar wani naman daji. Ka san me? Sai ka mun hau babban hanya. Sai mu sa seatbelt. Okay. Da ka san abu doka. A zauna lafiya ba? Ita cewa ya sana. Ai na gama ka san matan yanzu suna son namiji mai kyau. Mai arziki da kamala. Ka gane? To dai abin da zai ke fata duk abin da ya kamata ka yi wa matarka dan dai gida a zama lafiya halatta. A insha Allah ba laifi ne insha Allah. Insha Allah. Ubangiji Allah kai mu lokacin. Amin ya Allah. Amma ba da akwai sauran yaki a gaban ka. Allah. Assalamu alaikum. Na gajiya ya kasuwa? Masha Allah. Da Allah muna da bakuwa ta zo nan sunan taron Black. Da Allah ku zaki mana magana da ita? Ba matsala. Ku zanna. Yayi abubuwa a Najeriya sai ya kamata. Allah kan Allah ya ce mai gaba. Amma ya ta kira shi. Allah ba. Sannan ku da zuwa. Wato duk inda aka wata za a gaza. Amarya ma kyale. To an gama ne? A'a, ba a gama ba. Za a mun jallalle ne sannan sai a zo a mun fulawa. Kaji. Da fatan dai za ku iya jira na tun da dama ga wurin jira an tare da mugu. Ango. Idan ba za ki damu ba ina son magana da ki. Jabir wani irin magana? Jiya aka ci kasuwarka, yau kuma kasuwar wani ce take ci. Bai kamata ki min haka ba. Idan har akwai wanda ya kamata ki so a cikin zuciyarki to ni ne ba wani ba. Da haka bai kamata ki min haka ba. Idan da akwai wanda ya kamata in so, bai wuce iyayena ba. Kai kuma abin da na fahimta da kai, so kake ka rusa soyayya iyayena ka dasa taka. Don haka ka ja tsimman rayuwarka kai gefe, ka kyale ni in ci gaba da rayuwata. Salman Sadiq ku zo mu shiga. Hawa Sudan tana da atamfofi da lesuna da mayafai. Ramlat. SAQAR SO.
Na ce ba? Kamata yi mu fara zuwa gidan su Mujimmala. Dan ina so in ji halin da take ciki. Kuma sannan ina so roƙe ta gafara saboda na tabbata da abubuwan nan da suka faru da ni alhakinta ne ke ta bibiya ta. Na gode Allah da ya sa kai saurin gano hakan. To amma wani gidan za ka je daga ciki? Gidansu mana. Ai duk da za ta je tana da inda ya wuce gidansu ne. Haka ne. Domin ko kai haka ka sani. A yanzu zancen da nake maka, Jummala ta koma gidan mijinta. Sannan kuma ta haifar maka da ƴa mace. An saka mata mahaifiyarta. Sunan mahaifiyata. Wannan shine labarin da na gaza sanar maka tun kana gidan yari. Sannan kuma an sai da mashin ɗinka da gidan da kuka mallaka da sauran kadarorin da kuka fito da su. Domin kuwa da kuɗaɗen muka yi amfani wajen biyan lauyoyi da malamai da jami'an gwamnati don mu samu ne ka fito. Sannan kuma wani abin takaicin ma, Salman mijin Jummala shine ya auri Lamatu. Ramlat ta kake nufi koti? Ramlat sai ta Salman. Ka dinga gyara kansa. Kawo kuwa yanzu da Jummala da Ramlatu duk suna ƙarƙashin nasa. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yawan tunani, yawan samun mafita. Idan har tarwaɗi guda biyu sun subuce daga hannuna, to me zai hana ɗauko gora domin yin fito domin na samu a kai na mafita. Wato, ina so ka sani da akwai wata ganawar sirri da muka yi ni da mahaifar Lamanatu lokacin da ina farzan.